so ba ƙarya ne ba. Gina gulle. Ashe lamarin so na da wuyar ganewa. Da ya yi mun wani duka sai da na ce ban karawa. To dama cin abin da ya sa na yau farawa. So gado ne aljini na ke zagawa. Haka kasan ba musawa. Ƙarshen turare an ciye jiyowa. Zuciya ta ce wa idanu sai dubawa. Ashe bayan tsoro kwai abu mai tsaro dewa. Gida zaune kawai ka ba su na tasowa. Abin da na ke wali da shi wai menene ne. Tabarakallah adalci wani gida. Maki ya yi gaba. Wannan mahaukaci ne na gari da ya kai me faru? Me da me ka? Malam cewa malam gaban wanda kuwa wannan yaran naka ko a rarin Allah ko yana ne suka zo mun da wannan nan ina ji amma sai yaran naka wannan na je zan biya ta wallahi asha wannan mahaukaci ne ne ranar hangolle mahaukaci wasu bari kamar hangon nan baka tori na ɓaci yadda kamar hangon nan baka tori na ɓaci an biran bakaɗe kawai na sani a cikin maganganin ka an biran bakaɗe da kai da an biran naka bakaɗen nan tura muku bulala Aga ka jere ni kawai. Wai wani ma ku ce na gudu. To, haka kuma? Aisha.